أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إخوانا الأمة المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala bisa wannan ni'ima ta hada mu a wannan wuri mai albarka masallacin juma'a ya suna masallacin juma'a eh amma wannan suna unguwa ne ku suna masallacin kenan masallacin juma'a na je ka da fari to da kun jin yira shi ga wani sahabi wani babban mutum za mu fi jin dadin fada yau muna marecin lahadi ko daren litinin litinin nawa ga wata kenan zamu yi sabani daren 23 ga watan shawwal shekara ta 1438 to nayin albashi fa sha nawa shi bai da sabani da ba sha 6 ga watan julai na shekara ta 2017 mu hada wannan masallaci domin mu gaisa da juna kuma mu karo da juna insha Allah muna roƙon Allah dauke sarki yayi mana albarka ya sanya wannan sa'a daga cikin sa'o'in rayuwar mu a cikin ayyukan alkhairi da zamu tarar da su ranar alkiyama Allah ya sanya wannan zaman namu dausayi daga cikin dausayin aljanna kasancewar takaitaccen lokaci ne na zabi mu yi magana kan wani gaba daga cikin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yazo a ɗaya daga cikin mafi ingancin littafai a duniya shine littafin Imam Muslim Al-Jami'u Sahih wanda ya ruwaito daga Sayyidi Abu Huraira radiyallahu anhu da isnadin sanad ga malaman sa النبي صلى الله عليه وسلم يناتي المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء يعني مكجاهد وأن حديثي يزود صحيح الإمام مسلم ɗaya daga cikin mafi ingancin littafai a duniya ba wai littafin addini kawai ba littafi dai a ce ya tattara abinda ingantacce ne baya da tantama a duk duniya bayan alqur'ani da sahih al-bukhari sai wanne sai sahih muslim wani yana cikin musallamat na addinin musulunci yana cikin abubuwan da duniya ta gama haduwa a kansu cewa waɗannan littafai guda uku Al-Qur'ani da Allah ya saukar sannan Sahihul Bukhari sannan Sahih Muslim waɗannan sune untouchable sune wanda baka isa ka kawo wani abu ka girgiza imanin mutane da su ba Allah ta'ala ya musu wannan martaba kuma wannan yana daga cikin kariyar da Allah ya bawa addinin sa da yace inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun mun saukar da zikr mun saukar da ambato mun saukar da Qur'ani kuma mu masu kiyaye shi ne sai dai ba qur'anin ne kawai Allah ya saukar ba sunnan ma saukar da yace Allah yi wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azim shi hadisi shi ma saukar da shi akai don Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma alkitab da yake nan alhikma fa sunna
saboda me saboda shi Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa duk abin da ya fada sashi akai don haka sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma Allah ya tsare ta ta hanyar samar da ingantattun littafai da samar da hanyoyi na tankade da rayaya da tacewa da fitar da ingantattun hadisai daga waɗanda ba su inganta ba wannan hadisi kuma ya biyo ta hannun ɗaya daga cikin jigajigan marwaitan almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sayyiduna Abdurrahman ibn Sakhr wanda aka fi sani da Abu Huraira ad-Dawsi wanda ya musulunta a shekaran da aka ci Khaybar shekara ta 6 kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama cin garin yana raba ganima sai ga Abu Huraira Abu Huraira yanzu sai ka ce ya musulunta sai ka ce to kai ma ga naka sai ce ni ba abin da ya kawo ne ba kenan ni kan zuwa ne in bi ka in karanci addini ya zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yanayi na talauci baya da kasuwanci baya noma baya kuma yana cikin kalilan mutanen da Allah ya aje su kawai duk su dauko ilimin manzo Allah su yada ba duniya yasa shekara hudu yayi to kuma ina jin ko a Gombe State University ka shekara hudu ai za dai baka degree ko ba haka amma fa shi nasa babu weekend babu hutu babu safe babu yamma in kaga baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to manzon Allah ya shiga gurin iyalansa shi yasa ya kwashi ilimi mai dimbi yawa ya rawaito hadisai fiye da wanda saura suka rawaito gashi kuma Allah ya yi masa albarka ya samu tubarrakin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai boye bai ya fada yace ni a da takwali ne kuna fanda kalmar takwali ana yace mutum tafkekin takwali ne me yake nufi eh wai baya da basira baya rike karatu go sai ce to da ni ani takwali ne idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karatu ya kare ko na so in tuna ba na tunawa yace don haka sai na kai koke da wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce Abu Huraira shimfida mayafinka yake sai na shimfida sai manzo Allah yayi tawada yayi addu'a yayi tofi a mayafina sai ce to ka jinke mayafin naka yace tun daga ranar wallahi ban taba jin wani abu sannan na manta da shi ba sai shi sai Abu Huraira radiyallahu anhu ya shayin kalubale ma jama'a yanzu misali ba sallan magriba muka kare ba sai a bamu assignment nan a ce kowa ya fadi inda ya sallar asuba yau me liman ya karanta a raka'a ta farko me karanta a raka'a ta biyu yau yau din nan ba nawa ne a cikin mu za su suna Abu Huraira ya shayin wannan yace lokaci kaza da aka yi kaza limamin da ya ja sallar me ya karanta sai kowa ya tsuru tsuru yace to ya karanta shi ma limamin ba ya manta amma shi bai manta an sha magana saboda mutun ne mai yawan magana mai yawan magana in ba da ilimi ba hatsari ne sai suka dauka kowa ilimin ma matsala ne kai ka cika surutu sai ce ai lokacin da nake daukar karatu kuna kasuwa kuna gona ni ban da ake sai gaban manzo Allah ga kuma manzo Allah ya yi min addu'a akwai lokacin da aka gwada shi wani sarki yasa aka kira shi bai sani bai san abin da ake nufi ba aka ce dan Allah ka dan taimaka mana ka faɗa mana wasu daga cikin hadisan da ka dauko daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ashe an saka labule wani na can baya yana rubutawa yace lokaci kaza manzo Allah ya ce kaza kuma yi wani bako daga wuri kaza ya tambaye manzo Allah ya masa fatawa wata rana manzo Allah ya shiga gidansa ko da ya fito sai ya kaza wata rana mun dugo muka je wuri kaza akai kaza yana fada da rubuta sai da kai hadisi 100 sai ka ce to tsaya haka bayan shekara guda sai aka kira shi aka ce kaga bara ka zo ka karantar da mu hadisai amma da yawan su mun manta kace na baran kuke so in maimaita muku suka ce sai ya fara fadin su guda guda sai da kai hadisi na dari takaduna ta ana dubawa shi bai san jarabawa ake mashi sai da yaji ana kabbara ana ya ci jarabawa da sauransu sai ya zazzage su yace da na sa suke nuna da ba zan ga ba kuma su wannan bawan Allah shi yasa kuka ga ana kai masa attack akwai ire-irensu wanda mustashriqun orientalists
suka yi iyamakin din su daga cikin sahabbai irin su Abu Huraira irin su Mu'adh ibn Jabal irin su Ibn Umar in aka soke sai a dawo martaba ta biyu cikin tabi'una sai a taba irin su Sa'id ibn al-Musayyib a gangaro ga su Imam Zuhri in ka rusa bakarantar Zuhri duk ka rusa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to haka suke yi sai ai kokari a bata su to ɗan shi'a sun cakki wannan don haka duk duniya ta ji sukan Abu Huraira ga ɗan shi'a amma ba su suka fara wanda suka fara su ne turawa ƴan cirani wanda suka zo kasashen musulmi suka koyi arabiya suka karanta littafan addini amma kuma da mugunyar manufa sai su suka dauka gare su to amma shi dan shi a bai da bakin magana ga hadisan Abu Huraira kun san dalili sayyidina Abu Huraira duk a cikin sabon manzo Allah ya fi kowa yawan hadisi kun san yawan hadisan sa duka ba su kai 6000 ba ba su ba kai 2500 ba hadisan sa 2374 wannan in ka buga su ga adadin kwanukan shekara hudu da yayi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kullun bai ruwaito hadisi hudu ba ya ruwaito hadisi sama da uku kasa da hadisi hudu ma'ana a kwana 10 hadisi 35 da yake ruwaito saboda Allah suna da yawa ba su da yawa to ina kyautata zaton ko ni da nazo ba ko anan yau Gombe yau nazo Gombe zan koma ina iya bada labarai kashi kashi har guda 10 haka dai ko ba haka tunda abin da ka ji ne ko wanda ka gani ko wanda aka yi da kai tare da haka wasu ya tambaye su sabai sun faɗa masa shi yasa malamai suka ce hadisan Abu Huraira sun watsu a cikin sahabbai ta yadda babu wanda ya tattara abin da ya tara amma kuma hadisansa ba su bace ba kowa ba idan Abu Huraira ya bada hadisai 40 za mu tarar da uku akwai surar Abu Sa'id al-Khudri uku akwai surar Nana Aisha biyar akwai surar Jabir hudu akwai surar Sayyidina Ali uku akwai surar Sayyidina Abubakar haka duk sun ruwaito su amma shi kadai ya ruwaito su gaba daya wannan bajimin malami sadauki jarumi don ba karatun kawai yayi ba har da jihadi duk yakin da aka yi bayan Khaibar da Sayyidina Abu Huraira kai shi to shi ruwaito wannan hadisi mai girma wanda yana daga cikin abinda malamai ke kira Jawami'ul Kalim Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin al-abubuwan sad albarkokin sa da yake faɗa yace utitu jawami'ul kalim wa ikhtasara li al-kalam ikhtasara Allah ya bani hadaddun maganganu takaitattun maganganu waɗanda in za a yi sharhin su za a dau dogon lokaci to wannan hadisi yana ci kuma hadisi yana da gaba shida kowace gaba tana dauke da ilimi da ya isa ya zama darasi na farko yace al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if mu'mini mai karfi yafi zama alkhairi kuma yafi soyuwa a gurin Allah dai da mu'mini mai rauni kaga a cikin nan ana karantar da kai kai kokari ka zama mai karfin imani kada ka yadda imanin kai ya rauni kada ka ja da baya ga duk abinda masailul iman ne ko khisalul iman gaba ta biyu sai Annabi sai ce wa fi kullin khair kowanne yana da alkhairi da mu'mini mai karfi da mu'mini mai rauni kowanne yana da alkhairi matukar dai mu'mini ne don kada ka raina mu'mini kada ka dauka cewa ni nafiwa ne don haka bai da alkhairi a'a kana fin sa ta wani wuri shi ko yana fin ka ta wani wuri sannan gaba ta uku sai ce eh haris ala ma yanfa'uk kai kwadayin abin da ke amfanin ka ka sa himma wajen neman falalar ubangiji ka nemi duniya ka nemi lahira ka nemi ci gaba ka haɓaka ilimi ka bunƙasa tattalin arziki ka ƙarfafa jari ka yawaita alkhairai duk abin da kake samu na falala ka nema ihris ala ma yanfa duk abin da ke amfani ka yi kokari don haka mumini kar ya zama mai kasala kar ya zama raggo kar ya zama cimakwance ya tashi nemi na kansa na uku kenan ko sai ce wasta'in billah
kada neman ka kadai ya ishe ka ka nemi taimakon Allah yoso nawa ne aka nema ba a samu ba duk abin da kake kuri da takama da ka samu wani ya nema fiye da kai amma Allah bai bashi ba saboda haka ka nemi taimakon Allah gaba ta biyar sai manzo Allah ya ce wala ta'jaz karka kasa wani mai hikima ya ce walam ara min uyubin nas shay'an ka naqsil qadirin ala tamami ban ga wani aibi a cikin dan adam ba wanda yake kana iya cika amma ka zanna kasa shi haka in kana iya zama malam karka zan albajiri in kana iya zama sarki karka zan talaka in kana iya zama mai kudi karka zan matsiyaci in kana zama iya zama mai alkhairi karka zan marwaci kai iya kokarin ka wala ta'jaz karka nuna kasa sannan gaba ta karshe sallallahu alaihi wasallam yace wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha walakin qul qaddarallahu ma sha'a fa kuma qadarullahi wa ma sha'a fa idan wani abu ya same ka gashi dai ka tashi tsaye kai himma ka jajirce ka ja damara ka janye hannu riga kai hubbasa amma kuma cikin haka sai bisa kaddarar Allah wani abu ya same ka ba shi kake so ba to karkarin ka kanuka ne kana da na sani domin da na sani rauni ne a zuciya sai ce walakin kul qaddarallah tace haka Allah ya nufa ba'da madha ba'da badlil wasl ba'da ittikhadil asbab ba'da badlil juhd kai iya kokarin ka amma ba haka Allah ya nufa dan siyasa ne yayi kamfe yayi poster ya yanki tikitin takara ya zagaya gida gida ya je anguwa anguwa yayi komai ya samu jama'a ya zo ya dauki agents ya ajiye su aini takarbe shi sai aka zo ko dai ya ci aka yi magudi ko ma bai cin ba to kar ya dawo Allahu akbar wannan ci gaba ne alhamdulillah alamu sa gaskiya wannan wasu yana Maxwell. Originally you are from which state? Balang. Oh. So you are in Bombay? Yes. Do you speak Hausa? Yes. Yes, good. May I start with the question? Yes, May I start with the question? Yes, yes, sir. Gaskiya sanaga abun ne kaga din musulunci yayi maka kana tare da musulmi ne kana da abokan ne musulmi kai da kirista ne ko musulmi kirista ne addinin musulunci addini ne da ba a ci da kowa ya shiga cikin sa ko ne kirista ka babu akwai wanda yake dai baka wani abu in ka shiga musulunci babu ko da ra'ayin ka kake so ka shiga musulunci to jama'a ku ce Allahu akbar Allahu akbar man yuridu Allahu an yahdiyahu yashra sadrahu lil-islam wanda Allah yake so shiryar da shi sai ya gyara masa zuciyar sa ya wanke masa ita sai ji ba abin da yake so sai musulunci to yanzu zan baka kallon shahada sai ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد yanzu ka zama kamar kowa sai ma musulmi mu gode Allah ya shirya da kai zuwa ga addinin musulmi wannan kalma da na faɗa maka guda biyu ne abin da suke nufi ba wanda ake bauta sai Allah Allah shi kadai kowa ba a bauta sai Allah sannan annabi Muhammad manzon Allah shi ne ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya annabi Isa Jesus أن
النبي النبي موسى النبي النبي داود النبي سليمان النبي إبراهيم النبي نوح نوح النبراني أما النبي محمد سيدي النبي الأنشي كما شيء يزوي الشيء يدبو يبدأ الله يسوم الخطاس لك ذاك بوتا ما الله يبدأ النبي محمد يبدا عمود كايد دا وانا بيالي كايد دباء بوتا بقواسي الله تو أدين كريستا أنا شوى النبي بيسا كان الله أدين مسلم شوى شوى حكا بني النبي بيسا باوان الله نعا بكتر سأل الله يي kama sauran bayan Allah kuma sauran nabawa amma yana da daraja yana da matsayi a addini ba zalunci idan mutum ya zalunci a musulunci mutum shi kisa ke sa haka duk sauran annabawa zaka zaka mutunci annabawa zaka duk koyarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai kai kokari ka kusanci musulmi da su koya wa kai kai addini da musulunci kace ya sunanka Maxwell daga Maxwell ne ko shi da gudunmi kuka take karin kuma ne kace sunan ba su ba ya kai su ne ma ba dole ba ne kace da ni kana sha'awa kace da ni sunan ne su ni kana so ta so to wani sunan ne kace yahuda yahuda shi ma annabi Allah ne annabi ne karkashin annabi Musa alaihi salatu wassalam to da yau sunan ka yahuda cikin da yake da wani kocin kauye kan kawai sai ka hada yan uwa tauna da su sai da ka sami arziki da jin daɗi Allah ya albarka Allah ya sa su cikin albarka Allahu akbar addinin musulunci kenan jiya tare da mai alfarma sarkin musulmi da mai martaba sarkin Bauchi mun je wani gari ana kiransa ya sunan garin ma miya sama da mutane 4700 ne suka musulunci abin gwanin ban sha'awa sukin musulmi ya gina musu cibiya babba ta ɗaruruwan miliyoyi da ajujuwa masu yawa da katafe da masallacin juma'a so addinin musulunci haka yake bunƙasa kuma sarkin garin ya zo ya bayani yace kafin ya musulunta mutanen garin suna shiga musulunci ɗaiɗai ku amma duk wanda ya musulunta dole ne ya bar garin sar garin bai zauna gare shi ana haka shekara ta 2000 sai Allah ya sa da shi sarkin da ɗan nasa wanda yake ci yanzu sai suka musulunta yace ba mu taɓa ba kowa ko sisi don ya musulunta ba mu masa komai amma addinin namu yana ba su shawa sai suna ta shigowa afwajin yace kuma wanda ba su musulunta ba ba ma tsangwa musu ba ma musu kuma ba ma korar kowa muna zaman lafiya yace duk jihar Bauchi ba inda aka fi zaman lafiya to mun gode ma Allah akan wannan in wa muna maganan fadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa almu'minu alqawiyyu khairun wa habbu ila Allah min almu'min adh-dha'if wannan gabobi guda shida ta dayan kawai ce zan yi sharhi akan ta ta dayar ce kawai zan sharhi akan ta a matsayin darasi mai nuna mana yaya kamata mu'mini ya zamo mai imani mai karfi al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa habbu ila Allah min al-mu'minu adh-dha'if wa fi kulli khair wazalati mu'mini mai karfi yafi al-khair bisa ga mu'mini mai rauni kuma Allah yafi son sa fiye da mu'mini mai rauni menene karfi ake nufi karfi iri-iri ne kuma kowane mu'mini yana iya haduwa da wani karfi wanda zai inganta imaninsa wanda wani wanda ba shi ba ya da shi saboda haka akwai karfi na addini karfi na aqida akwai karfi na bautar Allah karfi na ibada akwai karfi na kudi akwai karfi na jiki akwai karfi ta fuskar ilimi akwai karfi ta fuskar wayewa da sanin harkokin yau da kullu harkokin duniya duka wannan karfi ne duk wanda ya fika a wani daga cikin su kuma ya iya amfani da wannan karfin nasa wajen taimaka ma addinin musulunci to Allah ya fi so sa fi da shi shi yasa Allah ya ce wa fi kullin khair kowanne baya rasa alkhairi don karka dauka cewa to ni tunda na fi wani ilimi na fi shawarar Allah tunda na fi wani yawan azumi na fi shawarar Allah tunda na fi wani bayar da kudi na wajen haɓaka addini na fi shi a wurin Allah
kowa yana da inda yake bada tasa gudunmawa kuma a nan wurin mumini mai karfi ne ya ci wanda baya da karfi a wannan wurin soyuwa a gurin Allah wannan shi yasa baka iya tattara dukkan sassan karfi kai kadai lokacin da wani malami sufi ya rubuta ma Imam Malik wasiqa yace masa ka zauna kana kone kanka ka zama kaman candle kana haska kama mutane kana kone kanka baka da lokacin bautar Allah sai karantar da mutane sai Imam Malik yayi dariya ya dauki takarda ya bashi amsa yace amma ba'du fa inna Allah azza wa jalla kad qasama al a'mal kama qasama al arzaq فرب رجل فتح له في الصلاة ولم يفتح له في الصدقة ورب رجل فتح له في الصوم وما أظن الذي أنت عليه بأفضل مما أنا عليه وأرجو أن يكون كلانا على خير يتي باين هكا إنا سوك سني يد ألا يا رب أرزك إيه هكا يا رب أيك وننا دا بليون وننا دا مليون وننا دا دبو أري وننا دا دبو قومة wani 1000 gare shi haka ne ko wani ba 500 wani 300 har a zo wanda ma da kyar zai samu 100 ko naira 100 wanda zai kara kuma lurshi haka ne ko ba haka ba yace haka Allah ya raba aiki zaka wani Allah ya hore masa sallah mai bai hore masa sadaka ba bai ibada kudi yana rigan kowa a san farko amma ya kace ina kudi a kawo sadaka saboda Allah to ko ya dan sa aljihu in ya dauki 1000 zai mai dinta indai dubu za ta ji aljan da shi ba zai ji in ya dauki 500 zai sake mai da ita sai ya ga in naira 50 matacca tukuna sannan ya bari wani Allah ya hore masa azumi wani Allah ya hore masa sadaka wani Allah ya hore masa sallah wani Allah ya hore masa jihadi wani Allah ya hore masa karantarwa yace saboda da ni da kai kowa kan wata kofar aljan da yake kuma ina fatar mu hade a can wa arju an yakuna kilana ala khair ina ma masu da'awa za su gane wannan babu wannan fiqhu na Imam Malik cewa ni na rika wannan bangare kai ka rika wannan bangare zan shiga ta wata kofa kai zaka shiga wata kofa duk mu shige aljanna ba sai mu fada da junan mu ba ash-shahid anan shine kowa bai tattara dukkan alkhairai shi kadai ya zama ya ci kowa ta kowace fuska zaka fi mutane ta wata fuska kai kuma mutane za su fi ka ta wata fuska shi yasa ake cewa kada ka raina mumini duk inda ka ganshi mahaukaci ne fa a gidan mahaukata wani yazo zai shige sai ya yi faci ko da ya cire taya ko da ya duba spare ita ma tana da faci don haka labudda ya cire wannan taya ya je ya kai ayi mai ayi masa faci sai ya bar notukan a wurin yaje faci ya dawo yara sun ga abin wasa sun dauki ya rasa dan da zai yi ya bayar da tayin nan yana ta tunani to can ta cikin waya a asibitin sai mahaukaci ya leko yace a malam Sannu da aiki me kake yi ne ya akai ya ga to ina ruwan mahaukaci da yake sa amma kuma yana da hankali da basira na gane cewa ba a raina dan gadan sai ce yace wallahi taya ta ce kai faci na cire amma na bar notukan ina ganin kila yara sun dauki sai ce to ita taya ba ta tafiya da notu uku ne ita tana tafiya da notu uku yace to kace da ɗaya nan ɗaya nan ɗaya nan ka sa mu wannan mana ai labarin bai kare ba sai ce da Allah wai wannan ba asibitin marasa hankali ba ce sai ce eh amma ba marasa wayo ba wannan sau da yawa tana faruwa a cikin littafi na abokin fira na daya na kawo ina jin na biyu na kawo labarin wani kamfani da suke kera mota labarin na karanta shi na wata jarida ina ji kuwa kasar Japan ne kuwa ina kasar wani bature dai ne yazo yace da su a kera masa mota wanda babu yanzu saboda shi hamshaki ne a tajiri ne aka kira injiniyoyi suka yi designing mota yadda yake so ya kira abokansa aka diba aka ce tayi aka yi jinga ya bada deposit aka kera masa mota ranan da za a hannunta masa mota sai ya shirya party na musamman ya gayyato abokansa daga kasashe daban-daban aka zo aka shiga
aka bada makulli aka tada mota aka yi kuwa mota ta yi daidai gurin fita daga garejin da aka kera ta sai aka lura ashe injina yayi wani dan karamin kuskure ta haura sama da inci guda ba ta fita daga kofa shikenan duk labari sai can rayuka suka baci mesin wanda yake aikin gurin sai ce a bari a fasa kofar a bashi zuwa gobe zai gyara ta mai ta kamar ba a komai ba ne kamfani sai ya nuna bacin ne sai injiniya mai fenti sai ce to shi a ja motar haka nan ta wuce zai sa panel bita a tada ita zai saki gyara ta mai ta kamar ba a yi ba shi kuma dan kasuwa wanda ya ce kera masa sai ya nuna bacin ne to ya za a yi sai kai cirko cirko kai lebura kana can kana yan wanki wankin ka share sharen ka kana fikin yan ababen da aka yar sai ka ji wannan muhawara dake gudana sai yau kusa da mai gida yace raka ina ji abinda kuke tattauna yace haka ne ya aka yi ne irin wato me ya kawo ka cikin maganar yace raka da kana buƙatar shawara ko sai in bayar sai ce bismillah ya za a yi sai ce ko rage iskan tayoyin mun sai ta dan sauka sai ku ja ta ku karkare ne hankalin wani karkare ne sana'ar wani karkare ne ilimin wani karkare ne darajar wani ko ne kafi mutane da shi lalle wani an fika labudda ne wannan to shi yasa Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa fi kullin khair amma dai abin da yake so ka lura da ina karfinka yake duk a cikin karfi da muka faɗa da wanda ma ba mu faɗa ba babu wanda yake karfin aqida saboda shine zai sa kai karfin da zai mamaye rayuwarka gaba daya karfin aqida shine ka san ba kowa da ya isa ya amfanar da kai ko ya isar da cuta gare ka sai Allah ka sallama ma ubangiji komai ka yarda ba mai yi sai Allah ka yarda la haula wala quwwata illa billah ka yarda wa in yamsaka Allahu bidurrin فلا كاشف له الا هو وان يردك بخير فلا راد لفضله اذا الله na son alheri ya same ka kowa bai sai hana ka duk jahar gombe in ta so ta cuce ka Allah bai so cutar nan ta kai gare ka ba ta kai gare ka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf wannan kaddarori ne da Allah ya riga ya rubuta su ma asabaka lam yakun li yukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak wannan imani shine ya bawa sahabbai kwarin gwiwar yin jihadi shi yasa kowannen su ya sadaukar da rayuwarsa wajen bunkasa addinin Allah da daukaka shi shi yasa suka jajirce wajen isar da sakon Allah suka shigo Africa suka shiga Asia suka ratsa suka kai har kasar China baka maganar Paris da Roma da kasashen da suke kewaye shi zamanin sahabbai bai kare ba sai da yanzu duk inda rana ta hudo inda rana ta fadi addinin Allah ya kai har nan inda buki saboda me saboda karfin imani da karfin aqida karfin imani shike sa karfin wato ainihin halaye shi ma wani karfi ne Allah ya baka halaye na gari ka zama mutum mai dadin zama to wannan shi ma wani karfi ne na imani to karfin aqida shike bada shi kisa kuga annabi sallallahu alaihi wasallam bayan shekaru 13 na wahala da azaba da ya sha a makka shi da wa shi da sahabbai musamman masu rauni irin su ibnu mas'ud irin su khabbab ibnu al-arat irin su ammar da mahaifinsa yasir irin su sumayya irin su zinnira waɗanda aka yi ta'azabta su aka wahalar da su aka kai ma dole sai da aka yi hijira ta farko karkashin jagorancin Usman ibn Affan aka yi hijira ta biyu su karkashin jagorancin Ja'far ibn Abi Talib karshe hijira ta uku duk wanda yake da iko da karfi sai da ya bar Makka aka shekara 8 su ne manzo Allah bi ta da kulli suka bi shi har Madina suka bi shi Tabuka suka bi shi ko ina suka karkashe masa sahabbai suka kwace masa dukiya suka yi masa ta'annuti yazo zai shiga Makka ya umra haka ce ba zai shiga ba duk bayan wannan ranar da Allah ya bude wa manzo garin Makka ya shige ta da karfi amma cikin ikon Allah ba mukawama
an fado musu ba su iyawa suka yi saranda manzo Allah yace aje ayi shela man dakhala baitahu fa huwa amin duk wanda ya shige gidansa ba a taba shi immunity duk wanda ya shige gidan Abu Sufyan ba a taba shi duk wanda ya shiga masallaci ba a taba shi to da haka addinin musulunci ya kafa manzo Allah yasa aka kabo jigajigan manyan quraisha waɗanda suka dade su ne ma addinin Allah suna kawo addinin Allah cikas sai ga su gaban manzo Allah su rutsuru a cikin sarkoki in an daga kai an kalli manzo Allah sai a loki sai gangi daga ya san wato shi is international criminal da haka yana jiran capital punishment ba su tsammanin wani abu wanda ya wuce manzo Allah ya ce duk asarin kamin shi manzo Allah dai daga kai kalle sai ce mata zannuna ni fa'ilun bikum me kuke tsammanin zan yi muku suka ce ai kai dan kware ne irin albarka ai da dai baka taba sharri kai kowa ya san mutumin kirki ba abinda muke zato gare ka sai alkhairi manzo Allah ce izhabu fa antum mutlaqa duk a warware su a sake su duk na ya kowa na ya fita anan ne fa manzo Allah sai ya ce banda mutum hudu yace ko ne kiga Ka'aba aka gansu a kawo masa su amma sai ga Ikrima ibn Abi Jahl ya je gurin wata mata ya nemi kariyarta tazo ta samu manzo Allah tace Ikrima na nan ta kuma manzo Allah na bashi immunity kowa bai taba shi yace to ai duk wanda musulmi karami ya bawa immunity ya samu da Ikrima ya taso masallaci zuciyarsa na dar dar me zai faru manzo Allah tasuwa ya rungume shi yana maraba yace ila mace da uya Muhammad Ahmadu me kike kira zuwa gare shi shekara 13 kuna korarsa kuna gaba da shi shekara 8 kuna yaki da shi shekara 21 ma ba ku san abin da yake kira zuwa gare shi ba ke sa kai mutane uzuri wani lokaci ba su sani bane in dai Ikrima dan gidan sarautar Makka shekara 21 yana jin wa'azin manzo Allah bai taba mai da hankali ya gane abin da manzo Allah ke kira ba kuma manzo Allah ya masa uzuri tabbai da ba za ka uzuri ga wanda bai gane wata awarka a mun shiga birni da kauye mun yi ga talabijin mun yi ga radio mun yi unguwa unguwa da aka mun tsaida ma mutane hujja ba haka bane har yau akwai wanda akwai bukatar a same shi har gida wani ana bukatar a same shi har ma'aikata wani ana bukatar a kirawo shi a jawo shi a kusanto da shi siyasar manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam manzo Allah bai ce masa ya akai baka sani ba sai ya bayyana masa ya ce kaji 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 abin da ke kira zuwa gare shi yace wallahi duk abin nan da ka faɗa ba wanda ba alkhairi fa inni ushhiduka an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah ya musulunci wannan halin da manzo Allah yake da shi na yafiya da kyautata zato da sawwakawa da yawa daga cikin mu a gidansu ma ba su iya yin ba wai tsakanin kai da makiyinka ba wane ne babban masoyinka bayan iyayenka iyalanka ita wannan babbar masoyiyar taka sai ka tarar da kana faɗa da ita kana ta da jijiyar wuya kamar kana faɗa da wani ƙato ko kana faɗa da zaki kana dan Allah da gida ka yi hakuri kana saginta kana cin mutunci ta baka iyawa wannan dabi'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da yawa shugabannin mu ba su iya yinta ƴan siyasa ba su iya da abokan adawarsu ko suna iya da yawa ƴan kasuwanmu da wanda suke hamayya da su ba su iya yinta da yawa malamai wa junansu ba su iya yinta to ƙarfin imani shike jawo ƙarfi na akhlaq ƙarfi na ɗabi'a sannan bayan imani babu abin da kai muhimmanci a addini kamar ɗabi'un nan an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yace kome kai mutane aljanna yace taqwallahi wa husnul khuluq tsoron Allah da kyawun hali khairukum li ahli zalata wa ana khairukum li ahli wanda yafi ku a wurin Allah mafi alkhairin ku shine wanda yake zama alkhairi ga iyalansa amma sai ka tarar da mutum duniya duk tana jin dadin sa
amma a gida shi zaki ne a gida ba a jin sanyin sa matarsa ba ta da lokacin sa ga annabin mu shugaban mu mai gidan mu abin koyin mu sallallahu alaihi wasallam har tsere yake da matarsa dan ya sa ta jin dadi da nishadi ya zauna yayi tadi da su ai tatsuniya to wani zai ce malam Mansur ya ce manzo Allah yana tatsuniya tsakanin ku da Allah hadisin ummu zar'in gaskiya ne ko tatsuniya ce yana yiwa mace daya ta aurar da yaya 11 a rana daya a shekara guda su da su ba da irin wannan labaran tatsuniya ce nan Aisha ta bashi saura a ƙarshe wani comment yayi yace mata kuntu laki ka abi zar'in la ummi zar'in gaira anni la utalliq yace duk irin zaman jin dadin da kika fada a mace ta 11 to irin shi nake yi dake amma shi mijinta ya sake ta ni ba zan sake ki saboda jin dadin da to a unguwa wanda aka fi jin dadin sa shine mafi alkhairi a makaranta wanda aka fi yaya zama da jama'a shine mafi alkhairi a wurin aiki haka duk inda hulɗa ta hada ka da mutane kai kokari kai musu abin da zai faranta musu wannan yana cikin abin da ke nuna karfin imaninka shine husnul akhlaq husnul khuluq kyawawan dabi'u sai karfi na ibada shi ma karfin aqida shike sa karfin ibada idan imaninka da Allah ba ya da karfi bautarka ga Allah za ta yi rauni ya kamata kowane mu'mini ya gano a cikin kofofin ibada wanne ne in an bude bai shiga aljanna don annabi ya faɗa yace aljanna akwai kofar sallah akwai kofar sadaka ko yace akwai kofar koshin ruwa bahaushe ba yana da kishin ruwa amma bai da koshin ruwa yana da yunwa yana da kishin ruwa ko to in an ci me za a yi to in an sha me za a yi kuma har yau koshi to a aljanna akwai kofa sunanta ar-rayyan min ar-rih shine ka sha ruwa ka koshi ka dirshi saboda a duniya ka sha wahala ka yi azumi ka bar ruwa to ya kamata ka gano ta wace kofa kake sa rai ka shiga annabi musallallahu alaihi wasallam ta fuskar ibada ya fi kowa shi yasa kace ala inni la akhshakum lillahi wa atqakum la wa inni usalli wa anam wa asumu wa uftir wa atazawwaju an-nisa faman raghiba an sunnati alaysa kana yaqumu al-layl hatta tatafattara qadama manzo Allah da filfilin dare yake yi har sai kafafunsa sun yi faso saboda tsayi sai kafafunsa sun tsage sun tattake kana ina Ibn Abbas ya bada labari ya zo gidan innarsa Maimuna ya tarar da manzo Allah ya tashi cikin dare zai yi sallah ki tashi ya kabbarta yace manzo Allah da ya fatiha sai ya fara bakara sai nace to asha wannan sallah za ta yi tsauke don wata kila sai manzo Allah ya karanta aya 100 a cikin ta yace manzo Allah yana tafiya kadan kadan a hankali a hankali in ya zo wurin addu'a ta alkhairi ya roka in ya zo wurin magana sharri ya tsaya addu'a Allah ya kare shi in ya ji wata falala ta ubangiji ya tsaya addu'a ya ci gaba da karatu ya zo aya 100 ya wuce nace asha kila surar nan zai raba ta biyu ne yana da ayat 286 yana hasashen 143 manzo Allah ya zo ya wuce 150 ya zo ya wuce 180 ya zo ya wuce ya ce subhanallahi wato sai an kai karshen sura kenan can kafafunsa sun yi mijirya ya gaji sai ya ji manzo Allah ya amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا ارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ميك إدرا ركويكو ستي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم. يجا سورة النساء يكاريتا يداو بايا يجا آل عمران يكاريتا يكوما يأو كما إدا. ابن عباس يتي لقد هممت بسوء سيدة نيني بموهم أبو سكتي مكاي نبي يتي نبي نين تبين برشي ناكزي haka manzo Allah yake sallah yace yayi ruku'i irin tsayinsa ya saki tashi kusan haka ya saki sajada haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bauta ga ubangijinsa. Ya kamata kowa ya zan ta fuskar ibada ina yas wani irin kware yake shi karfi na jiki shi ma manzo Allah ba a bar shi a baya ba. Wannan yana cikin abubuwan da yawa wasu mubassan da su ba cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jarumta. Kullun ana maganar tarihi sai a bamu labarin jarumtar Abu Dujana da Abu Dahdah da su Al-Qaqa da su Ali ibn Abi Talib da su Hamza ibn Abdul Muttalib da su Asadullah Al-Ghalib Saifullah Al-Maslul. Amma ba a faɗa mana mai gidan nasu. Wani ya tambaye Sayyidina Ali yace masa man ashja'un nas wa yafi kowa jarunta yace to ni dai ban taba kokawa ba sai an kai sai na kaya yace amma wallahi manzo Allah yafi kowa jarunta. Laqad kunna idha hamiyatil watis nahtami bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yace manzo Allah in yaki yayi zafi bayan sa muke nadewa waye jarumin watarana an ji wata ƙara a cikin a bayan garin Madina kowa ya rasa menene mazaje aka zabura kowa ya fito menene ya faru suna shawari ya za a yi wa zai tafi sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawowa duk ya riga su fita kuma ya je ya gano mai idon sa akan me ya tafi da ya fito ya tarar da wani dokin Abu Talha urin ko sirdi bai da haka ya haushe ya zura da gudu ya gano wannan abin ya dawo yana cewa lantura ku kwantar da hankalinku na dubo kaza da kaza ne yake faruwa. Ba ku ji labarin musulunta Rukana ba? Akwai wani jarumi da aka yi wanda ba a taba kada shi ba sai Sayyidina Abubakar ya kira shi zuwa ga musulunci sai ce na yarda zan musulunci amma da sharadi guda. Yace wani sharadi yace in kokowa da Muhammadu in ya kada ni lalle zan musulunta da ingili yake fadin wannan. Sayyidina Abubakar yaga kamar ba abin da zai yi bane tare da ya san jaruntan manzo Allah amma shi wannan arbi ga lokacin ba taba kada shi manzo Allah ya ce a gayyato shi kuma a kirawo mutane don su gama shaida suka fara irin dabarun nan na kaukawa yana kokarin ta ina zai kama manzo Allah manzo Allah kokarin ta ina zai kama shi manzo Allah can sai ya sabi kafafunsa sai da nuno ma sama shi sai ya aiko shi kasa ya zabura ya zura da gudu manzo Allah ya koma kama shi ya nuno ma sama'u ya sake saukar da shi sai da ya masa kaye uku ai da gudu yace ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah su shi ma ana son mumini ya zan mai karfi dubi yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi lokacin da yazo Madyan wajada fiha rajulaini ba wannan ba fa dakhala almadinata ala hini ghaflatin minan nas fa wajada walamma warada ma'a madyana wajada alayhi ummatan minan nas yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan ala ma khatbukuma kaga bawon Allah yan mata ne kowa yana ɗiban ruwa su sun koma gefe guda bai ji nauyin ya tambaye su yace ni labarin ku ya akai ku baba shayar da dabbobi qala ta'ala nasqi hatta yuzra ar-ri'a mu muna ne sai kowa ya gama shayarwa saboda ba ma iya gwa matso da maza mu daga gidan tarbiyya muka fito to ina ba ku da wanda zai shayar da dabbobin ku suka ce wa buna shaykhul kabir baban mu so bane baya iya
bawan Allah fasaka lahum abinda malaman tarihi ke cewa rijiyar tana da marufi biyu ne in an dauke wannan sai jama'a su shayar da safe sai a daga wannan da yamma sai su shayar da yazo wannan da kato goma suke budewa shine ya dauka da hannunsa annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bantale shi ya juya shi ya shayar masa da ruwa sannan ya rufe shi yayi amfani da me karfin jikinsa wannan sai ya zama shine dalilin samun aurensa فجاءت إحداهما تمشي على استحياء قالت سيدة ترون فسكة سنن تيمة قنا كوريكي مالمن قراءة سنة أريدون سي وجاءت إحداهما تمشي على استحياء سنة تكيت كنجين نوي دنك فإن سيرن تربية بإن ما تنين زبا دين سكة كاو إن دم ذا سكة تارو سيأكار شنز سنن تبيا akwai wani turare ma da suke ajewa a jaka san dauko an ƙara fesawa dan ƙarin fitina daman kuma tunda sun fahimci me tsawo kuke so sun sa high heels dogayen takalmin nan kuma kuna sha'awar fara saboda haka sun yi bleaching kuna son gashi sun yi attachment ko ba haka ba sannan an sa matsatsin kaya an biyo gurin ku ana rangwaida su ba haka bane tamshi ala istihya wasu malamai suna cewa waja'atu ihdahu ma tamshi على استحياء قالت مجانا ما أشكن كنيا تبقى قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالم سنة أكباش أورنتا أكباش صداكي نألباش أيكن شكرا نوع شكرا تقوس لأكا أرمي ما أكتيمي شاهد دبوبينوني ألباش سعوتا kace akwai mai kiyon dabbobi bayan garin Gombe ya dawo ila na bashi naira 1000 a wuni ko to a wata yana da nawa kenan a shekara yana da dubu nawa kenan 360 a shekara takwas yana da nawa to kun ji sadakin da annabi Musa ya biya ya kusa mare don kar ku zo kuna damun da tijai ku ce sai an rage karfin sadaki sadaki annabi Musa 380 ne sau 10 ma miliyan 3,800 wannan mafi karanci ne muka faɗa muku kaga ne ko ba haka muradi shine mumini kai kokari ka zama mai karfi ga jikinka ka zama mai kiyon lafiyar kanka ka san irin nau'in abincin da kake ci ka zama mai motsa jiki inda ta kama ka zama mai shiri duk lokacin da aka ce kule ka ce tas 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 kana ce kule ka ce wayyo ka dabura ka zura da gudu ba su mumini haka المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف مؤمن كل أبو بندك كرففا إيمان سائك سوي يقول يوم وانا أمك إذا زري أكو أبو أديارك ينون روني إيماني أتكلم كبا هكذا واني روني إيمان سينا بيناني ففسك روني إبادة أكو كسالة cikin magabata akwai wanda ya rantsuwa da Allah shekara 40 bai taba rasa kabbara harama shi akwai wanda yace in dai sai an yi kiran sallah zan zo masallaci na zama rabkanan ne kenan domin kiran sallah na rabkanan nune a sallar da su lokaci yace ni kafin ladan ya kira ina cikin masallaci yau shekara 40 ina kalubalantar munan wani ne ya kwana 40 bai rasa kabbara harama ba kai ko kwana hudu fa akwai matsala jama'a daga cikin abin da ke nuna raunin imanin mu lokaci akwai rashin inganta ayyukan mu sai ka iske mai sana'a bai kyautata sana'arsa mai noma bai inganta nomansa ma'aikaci baya kula da aikinsa shugaba baya tsare haƙƙin talakawansa talaka baya yin da'a da yadda ya kamata kowa bai tsare haƙƙoƙin wani ba wannan yana cikin manyan alamomin raunin imani النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يحب إذا أمل أحدكم عملا أن يتقنه دك أي كن أيمك زي الله رسول إن قدش وإنك أيضا صورا الدنيا ثنا أن فنشي بند تام شيء سأكوتش مو أشأن الدنيا الله يبر قوفا أبو إيه يتي قوان دم مسلمي سشقا يرفق قوفا إيه كذا وندي تبعتا
muka kalla wannan muka shiga muka kyale wannan muka shiga kun gane karatun a kofar addini sha'anin ibada Allah bai da mu kaji komai ba ya rufe kofa al-yawma akmaltu lakum dinakum iyakar addini shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ba sauran abin da za a koma ne addini wanda Allah yake bukata kuma wannan kofar mun bata rufe mun bata rufe ko mun bude ba ku gane karatun ba nace ibada annabi ya karantar da ita ranar da addini ya cika an rufe kofa ba sauran wata sabuwar ibada da za a kawo daga duk abin da annabi bai yi ba to ba addini bane mun tsaya nan kuma mun bude kofar mun kago abubuwa da yawa bid'a nawa muke yi wani malami da yaso ya kamusul bid'a sai ya kusan karshe sai ya ga wasu bid'o'i sun bayyana sai ya rufe ya ci ya kammala sai ya ga wasu bid'o'i sun bayyana da ya je aikin haji ya rubuta bid'o'in aikin haji baki ko da ya koma sai ya ga wasu sababbi da mun ba wadancan kullum bid'a mun bude wannan kofa kofar da Allah ya bude ita ce kofar duniya yace khalaqa lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu duk abin da a sama da kasa naku ne ku ne da za ku ci more su ku amfana da shi wannan kofar muke amfani da ita duk abubuwan da muke amfani da su na rayuwa galibi ba muke kira su dudda da ko kafin ce ta sallah dudda da kompas da ke gwada mana alqibla ba na mu bane masu amfani da carbi carbi ma duk galibi kasashen turawa ke yi duk abin da ka sani na jin dadin rayuwa ba muke yi mukan mu ba mu rufe wannan kofa mun zauna ci makance duk da jihadi ma muna mafarkin za mu yi jihadi da makamin da makiyan mu za su kera in yaso mu kuma za mu tola fetur mu siya sai mu yake su wasu daga cikin abin da ke bayyana raunin imanin su shine wannan harshe rike harshe iya bakinka da cikin imani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'adun jabal wa hal yakubbu an-nasa ala manakhirihim illa hasaidu al-sinatin yo akwai abin da ke kai mutum wuta da sauri kamar harshen nan nasa lokacin da kake ayyukan ibada gini ne kake kai sallah ka gina gida aljanna kai salati ka gina gida aljanna kai sadaka ka gina gida aljanna duk abin da kake na ibada to ba abin da ke rusa ibadar ka kamar harshen nan ka ci naman wani sai a ce wani ramadana ne yafi kowanne wahala sai a ce 2011 2012 2013 sai ci to a dauko ladar sa ta azumin nan guda uku ramadan 2011 2012 2013 a ba wannan da ya ci naman sa dan Allah ka hasara ta kai wannan so ka iya bakin ka wani bawan Allah bayan cikawar sa malami ne almajirin sai mafarkin sa yace gafarta malam ina labari yace wallahi ina nan ana mi hisabi tun ran da nazo akan kalma daya yace wata rana na ce lalle yau kan mutane na bukatar ruwa wato irin an yi zafi ga fari ba ruwan sama yace lalle yau mutane na bukatar ruwa yace shi ne aka tsayyada ni ana tambaya ta nafi ubangijin su sani ne nafi ubangijin mutane sanin suna da bukata yace tun sannan kan wannan kalma yake mai hisabi ba gama so guji tsoron abinda harsunan mu suke furtawa daga ƙarshe yana da kyau mu yi kokari mu san hanyoyin inganta imani babu abin da ke inganta imani duniya kamar karatun littafin Allah yawan karatun Qur'ani yana ƙarfafa zuciya yana ƙarfafa sanin Allah yana ƙarfafa son Allah yana ƙarfafa bin Allah daga ciki akwai karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tarihin magabata mutanen kirki ba abin da ke so zuciya ta laushi ba abin da ke sa imani ya kwari ba abin da ke sa mu sadaukar kamar mu san tarihin baradin musulunci magabata karar tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai zaka samu a cikin sa duk yanayin da kake manzo Allah ya zama wannan yanayin in kai talaka ne manzo Allah ya zama talaka in kai shugaba ne shine shugaban shugabanni in kai soja ne manzo Allah ya yi soja in kai liman ne manzo Allah ya bada sallah in ba kai mamu ne manzo Allah an bashi sallah in kai dan kasuwa ne manzo Allah ya fatauci in kai maraya ne manzo Allah ya maraiki kai ko dan gudun hijira ne kai manzo Allah ya gudun hijira duk halin da kake akwai yadda manzo Allah ya ta'amala
idan kai mai mace ɗaya ne manzo Allah ya taba zama da mace ɗaya in ma hudu gare ka shi manzo Allah ya zauna da tara in kana da ƴaƴa maza manzo Allah ya yi ƴaƴa maza in kana da ƴaƴa mata manzo Allah ya yi ƴaƴa mata manzo Allah ya zauna da makauta ya zauna da almajirai ya zauna da mutane iri iri ka karance yadda yayi rayuwarsa sai kai rayuwarka ka karance yadda alaƙar ka take da Allah ka inganta alaƙar ka da Allah karance yadda alaƙar ka take da mutane inganta alaƙarka da mutane ban so karatu ya tsaya nan ba amma lokacin da ya kamata na recording ya riga ya cika don haka abin da na faɗa bisa ga sawaba ina fatan Allah ya amfane mu da shi kuskure na da tuntuɓin harshe na Allah ya mini afwa da ni da ku idan muka taru a wannan masallaci Allah ya tara mu a Darussalam idan tsira Allah ya sa mu kama da duniya lafiya ya yalwata arzikin mu a cikin ta ya dawo mana da shugaban ƙasar mu a cikin aminci ya ba shi ƙarfi na da lafiya yadda zai kammala wannan jagoranci nasa idan kuma ya kammala Allah ya mana wani zabi na alkhairi bayan sa wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk jazakallahu khair to ban ga wannan بسم الله انا دكتور صورة لي كنت اشتري جزاك الله خير ان عن الاسلام خيرا حقيقه ممكن نصيحه ابي صورة غريبه shine sai dai yaron Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi kuma mu kuma abinda muka ji Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki shi kafin mu rufe malam akwai tambayoyi wannan yake kala alaika ma da bi daura ma hiya da samahtu Allah mu kawo ayu daura ta ta na wannan yace tambaya akan takabur dan sani ba ko takabur yake ba eh shine yawa yace Allah ya kara wa malam ilimi da imani amin malam mutum zai iya shiga takabur shi yana daga iya zama a garin Gombe ne ko dole sai dan Sokoto ne kawai zai shiga wannan tambaya da farko kenan to wannan tambaya ko lalle kan babba ce domin design din takaful yadda muka yi shi gaskiyar magana zai yi wahala wanda ba dan jihar Sokoto ba ya amfana da shi amma shawaran da nake bayarwa da dan uwa Malam Aminu Daurawa muka zauna muka shirye wannan maganar takaful ku shirye irin sa anan fikirar takaful din ita ce a samu mutane 1000 kowa yana contributing naira 1000 a wata nawa kenan miliyan 1 bayan da aka shekara daya muna da miliyan 12 to daga nan kowa zai ci gaba da barkar tushe da saba amma kuma duk wanda ya samu wani tsautsayi ko hatsari ko takaddara gobara ko wani abu ne wanda an tantance an tabbata gaskiya ne to za a tallafa masa sannan idan Allah ya karbi ransa akalla za a dauki yaro daya a gidansa a bashi ilimi har ya ƙare jami'a gurgudun karfin asusu gurgurun kuma karfin gudun mawar da aka bayar don akwai mai hannu daya akwai mai biyu ni hannu 10 gare ni eh don bai kamata ka kana shugabancin abu kuma ka zama baya a cikin sa akwai masu hannu 10 akwai masu 5 da sauransu to kaga misali mai hannu 10 kuma a takaddara ya shekara 7-8 yana yi asusu yayi karfi kaga tallafin da za a yi masa ai yana da yawa ko ba ka yawa to so ina ganin kamata kuma ku dauko da fikirar ku zo da ita sannan abinda ake tarawa board ake yi wannan board zai aiwatar da kasuwanci cikin kudaden da ake tarawa kudaden da ake samu riba su kuma za a yi amfani da su ne ayyukan da'awa da igasa taimakon jama'a misali kura da marayu marasa lafiya zawarawa dalibai da sauran abubuwa da talakawa inda talauci su ya kai a tallafa musu amma su asalin kudin
ba wanda yake cin kokobo a cikin su sai wanda yake cikin takafu din wanda yana bada contribution na wata wata so shawaran da nake bayarwa kar ku shiga na sakkwato malam Bello da committee da awa ka shugabana jama'atu zalti da kamata sunna ku yi nazarin ya za a hadu a fidda irin wannan takafun na mutum 1000 ku fara da shi ku gani insha Allah za mu roki malai ba mu proposal na wannan rubutacce wanda suka yi domin mu kokarin mu ga yanda zai aiwatu a nan jihar Kogi a tambaya ta biyu yace zan iya ba da takardun makaranta ta wa aboki na ko kani na ko wani ya nemi aiki da shi ko bai hada da idan kaninka ko abokinka ya tafi da takardunka da sunanka zai ce shi ne ko zai ce kai ne eh a'a yanzu ni suna na Mansur kani na sunan sa Yusuf sai na bashi takarduna ya tafi da su in yaje zai ce shi Yusuf ne ko zai ce shi Mansur ne gaskiya ce fada ko ƙarya ce shikenan sai ka baka kansu wannan wata nukta ta farko ce nukta ta biyu akwai cin amana ciki ko babu idan muka bude wannan koba mun kara mun tabbaki mutane su inganta rayuwar su ko su lalace annabi sallallahu alaihi wasallam man khasha balaysa min al-ghusn ne wannan so baya halatta addini duk abin da yake sa ai impersonation wani ya dauki shakhsiyar wani ko kuma wani ya dauki sakamakon wani ko da a jarrabawa ka duba kokarin wani ka mai da shi naka tun ranar da aka fara satan jaraba a Najeriya daga ran da muka rasa nagartattun malamai nagartattun likitoci nagartattun injiniyoyi sannan ne aka fara kashe mutane wurin tiyata sannan ne aka fara gine-gine suna zubewa sannan ne aka fara samun shugabanni azzalumai saboda mai so da galibi kowa zai kai ne ba da natijar sa ta hakika ne zalunci al'umma ba ta ci gaba in muna wa Allah ya sa kuma wannan yana nuna cewa shi ma ba mu'minin kawai ba a ba mu'mini ba yawa Allah ya saka bana da alkhairi muna ganin cewa mun kawo lokaci kuma malam ya ja hankalin mu da yawa akan abubuwa abin da ya saura mana shine mu tsaya mu nemi ilimi domin mu fahimci wannan addini da kyau saboda mu yi amfani da shi ta'allam fa laysa al-mar'u yuladu 'alima wa laysa akhu ilmin kama huwa jahil saboda haka mu tsaya mu yi ilimi domin mu san yadda za mu yi amfani da shi muna roƙon Allah mu roƙi sun zaki ya dora wa malam wannan abin da yayi na jihudi kokarin fahimtar da mu addini akan mizanin sa na kyawawan ayyuka gobe kiyama kuma ya saka masa da aljanna kuma muna roƙon Allah mu roƙi sun zaki ya mayar da su gida lafiya kamar yadda suka zo garin gobe inda mu da za mu so malam ya kaurane ma gaba ɗaya da wani bayan ƙarin bana ba akwai mutum uku da za ku bani su kai sakkwato ni zan dawo nan in kuna so sai in faɗa muku su su uku so su kai sakkwato ni sai in dawo nan in kun yarda ko dai cikin su a'a ko ba ma haka jama'a sun fi mu ya sai mu za mu cika mu da haka haka muke a haka muke babu da matsala amma dai mun so mu je ko kai ko shugaba da zai ce wani abu to za mu yi tare da mai rayuwa da marasa aida da bakai tsaye a gane ka sosai kowane bangare na rayuwa har kowane malam ya faɗaƙar da mu
kuma kuma kullum da cewa rajin tabbatar cikin abubuwan da ga mana mu yi kokari mu aiki da wayannan abubuwa da domin kusan kamar da kuma rasa a yanzu ba a rasa masu fada ba amma aikin kuma yana yin karanci sannan ina amfani da wannan dama ina san hankalin musamman maluma mafi yawan lokuta idan ana wa'azi ko malami yana wa'azi to idan akwai malamai a zagaye da shi ba su tunanin cewa wa'azin nan da su kake ko kuma ya shafe su sai a riƙa kallon jama'a ana ɗauka wa'azin su a cikin ruwa to babu shakka duk wanda ya samu dama Allah ya mai da shi zai tsaya da mutane cikin su Allah ya ce manzon Allah ya ce to tsayi wanda yake yi da zaman da yake yana karantarwa yana wakiltar Allah da manzon saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa Allah zai ce ya faɗa zai faɗa kuma shi zai riga kowa ya fitarwa saboda haka ina da hankalin malamin mu su zama cikin abin da suke karantawa suna aiki da wannan karatu matuƙa wanda shi ne zai zama abin koyi shi ne zai zama haske cewa lallai ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci malamai cewa su ne magada annabawa ana gadon annabawa ne da aiki idan aka karanta aka karanta sai ai aiki da abin da aka karanta aka karanta sannan al'umma kuma sai Allah ya samu su kauna da shauki da karanta wannan amma matakar ba a yi aiki da abin da ake karantawa to Allah ba zai sanya wa mun albarka ba mutane ba za su sha'awa abin da ake karantawa saboda kuma fata da mu da malam da dukkan al'umma da wanda sauki ke kai musu Allah ya ba mu ikon aiki da wannan fatakarwa da jama'a mai daɗi wanda ba mu so a yake ba muna roƙon Allah da ke sarki ya mai shi gida lafiya kuma iyayenmu jagororin mu a wannan jiha musamman shi Grand Kadi muna ma'a addu'a Allah da ke sarki ya ƙara mu albarka Allah ya ƙara da yawan albarka Allah ya ƙara mu da alheri akan hidima da yake yi wa al'umma da dini da shawarwarin da yake ba wa maluma gabar da yin mako da rayuwa Malam Mansur Dr. Mansur ya faɗa cewa malam yana bibiyar karatunsa a cikin sunna TV sannan yana andalaye duk wata kalma da yaga ya kamata su tattauna ko wani mai yayi ke kuma yana kira su tattauna to abin da yasa na faɗi wannan haka ya saba shekarar da Allah ya kawo da Ibrahim Jalal Muhammad Jalal ko ya tafiya a cikin gobe har aka fara aka gama yana bin karatu kuma duk wani abu da ya ji ya kai ni shi a wani lokaci to Allah ya ƙara mana alheri Allah ya ƙara mana ilimin a wannan da aka ba wani da nan kuma kuma Allah ya ƙara da rayuwa ya kuwa maluma muna roƙon ku da mu yi hakuri wannan tafiya dole ne kowa sai ya yi hakuri kuma ya fahimci dalilin da yasa Allah ya kawo shi akan wannan tafiya ya ga wanda irin gudunmawa zai bayar na ganin cewa kan al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam ta tafi an tafi tafiya ta zama guda ɗaya domin shi ne kawai nasarar mu aƙida ta zama guda ɗaya aikin ku ya zama daban daban ya kamata yadda aƙida ta zama ɗaya ta kai ƙoƙarin aiki a mai da shi iri ɗaya kamar yadda malam ya faɗa kowa dole wannan ya tara nan wannan ya tara nan amma manufa guda ɗaya ce to idan kowa ya ɗauki haka to zai sauƙi kawo zuciyar zai zama babu wani ƙaiƙayi da damuwa a cikin rayuwa Allah ya ji muna wa Allah da suke da hayya da bai da malam gida lafiya ya sa wa da albarka ya sa ya samu iyalan lafiya malam Allah ya saka alheri da kai da wannan da farko da muna fara da alheri malam Allah ya saka mu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa alaihi wasallam Allah ya saka alheri a ƙarshe kuma bayan addu'a da muka yi Allah ya yanke gida ma mayar da malam gida lafiya mu kuma muna roƙon sa ya mana addu'a mu ma domin Allah ya rubuta sarki ya sanya albarka a cikin rayuwar mu sannan ma ga shi ce wa akan tafiya take kuma tafiya ta alkhairi akwai kuma wanda suka rubuta takarda suna neman malam shi ba ya tsaya su da addu'a akwai masu neman aure akwai masu neman aiki wanda yake neman wani abu na alkhairi Allah ya bashi da malam nan sai yi mana addu'a kuma sai ayi sallah na tashi assalamu alaikum wa rahmatullahi اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد
ما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما بقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك أرحم الراحمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أحنا مسلمين وتوفنا مسلمين، والحقنا بالصالحين. اللهم لا تفض جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل مبرور وحاجات مقضية يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.